annabi ya ce wanda duk yake iyawa cikinku zai iya mini salati 1000 yayi, domin in ka iya yi wa annabi salati 1000 ubangiji zai sa a ɗauko littafin da ake rubuta sakamakonka, sai ce mala'iku masu kula da rubutu sai ce wane da ya yi salati wa masoyina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku shafe sunansa a cikin munafikai, ba zai zama munafiki ba har abada. Ku shafe sunansa cikin wanda zan musu azaba, kowace irin azaba ne. In har za ka yi wa annabi salati 1000 to Allah zai sa a maka haka, ba za ka zama munafiki ba duniya da lahira, sannan Allah ba zai maka azaba ba. Ba fa azaban lahira kawai ba, salatin annabi yakan hana gobara ta kama mutum. Ko gobara ne ya kama mota ko gida, kana so ka tsira ka yawaita salati wa manzon Allah, wuta ba za ta ƙona ka ba. Sannan kuma a wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya alfan zahamat katafahu ka tafi ala babil jannati, cikin ku wanda duk yayi min salati 1000 to ranar gobe kiyama kafadarsa tana jikin kafada na, za mu shiga gidan aljanna. Abinda annabi yake nufi wato kana cikin tawagar farko da za su shiga gidan aljanna. Dama tawagar farko ai shugaban tawagar Muhammadu Rasulullahi ne, shine zai je ya kwankwasa kofa, mai gadi ya ce wa ke kwankwasa kofa, ya ce Muhammadu ne, sai ce to ai gidanka ne. Dama umarni da aka ce in kulle kofan gabaninka duk wanda ya buga kar in bude, sai ka zo, to tun da ka zo sai a bude. Shigan farko in dai kan za ka iya yi wa annabi salati 1000 to za ka shiga cikin wannan tawaga na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, in kana da bukata wajen Allah, in ka yi addu'a, kana so addu'anka ta shiga wajen Allah, ka hada da salati, domin shi tsarin Allah in ka roƙe shi ba dole ya biya maka bukata ba, amma muddin ka yi salati wa masoyinsa annabi Muhammadu zai karbi wannan salatin. To Allah jalla wa'ala shi ne akramul akramina, ba wanda ya kai Allah karamci. To ba za ka kai wa Allah abu biyu, da wanda yake so da kuma wanda baya so ko bai yadda da abun ba, sai ya karbi wanda yake so ya jefa maka wanda baya so. Allah baya haka. Ai ko karimi ne ka kawo masa gauta, ka kawo masa dabino, ko baya cin gauta saboda dabino ne duk sai karba. To Allah ga addu'a kayi bai nufin ya biya maka bukata, kuma ka hada da salati wa Muhammadin Rasulullahi, to sai ya hada ya karbi addu'an dan salatin nan da kai, saboda karamci irin na Allah. Yan uwana ku rike salati wa manzon Allah.